أعمالنا ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. باين هكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مرساكي هدوى وانا يمتشينا الصبر يومنا 22 قوة رمضان hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1446 wanda yake daidai da 22 ga watan uku miladiya 2025 a cikin karatunmu na tafsirin alkur'ani mai girma wanda yau insha Allah za mu fara tafsirin suratul insan. na'am أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا سورة الإنسان الله تعالى يقول بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا tabbas wani yanki na zamani ya wuce wa mutum bai kasance wani abun ambato ba. Tabbas haƙiƙa wani yanki na zamani ya wuce wa mutum bai kasance abun ambato ba. Inna khalaqanal insan, haƙiƙa mu muka halicci mutum min nutfatin daga ɗigon mani amshajin wanda yake gauraye da juna nabtalihi dan mu jarabe shi faja'alnahu sami'an basira sai muka sanya shi mai ji mai gani. inna hadainahu sabila, haƙiƙa mu mun shiryar da shi ta farki imma shakiran wa imma kafura, ko dai ya zama mai godiya ga Allah ko ya zama mai butulci gare shi. wannan suratul insan shine sunan da tafi shahara da shi, suratul insan. amma bayan wannan an kira ta da suratu hal ata alal insan, kamar yadda ya zo a cikin sahihaini hadisin Abu Huraira Allah ya kara masa yadda yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi subhi yawm al-jum'ati bi alif lam mim tanzil as-sajdah في الركعة الأولى وفي الثانية هل أتى على الإنسان حين من الدهر. yace ma'aiki ya kasance sallallahu alaihi wasallama yana karantawa a raka'a farko ta sallar asuba ranar juma'a, a raka'a farko duk juma'a raka'a farko a sallar asuba yana karanta alif lam mim wato suratul sajda, sannan a raka'a ta biyu kuma yana karanta hal ata alal insan, yana karanta hal ata alal insan. to kaga a wannan sura ko in ce a wannan hadisi Abu Hurairah ya kira ta da hal ata alal insani hinun min ad-dahr. sanda aka saukar da wannan sura ko a inda aka saukar da ita malamai sun yi sabani, har maganganu guda uku suka yi akan yaushe ne aka saukar da wannan sura. ƙauli na farko suka ce wannan sura ce makkiya,
ma'ana an saukar da ita kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina a lokacin manzon Allah yana Makka kenan. Kauli na biyu suka ce sura ce madaniya, wato an saukar da ita bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Sannan kauli na uku kuma suka ce madaniya ce, ma'ana an saukar da ita bayan hijira, sai dai akwai wasu ayoyi a cikinta waɗanda suke 'yan Makka ne, ma'ana an saukar da su kafin hijira. Idan aka ce sura makkiya, ba yana nufin lalle cikin garin Makka aka saukar da ita ba. Zai iya yiwa manzo Allah sallama an saukar masa da ita a wajen Makka, amma dai bai yi hijira ba, saboda sunanta makkiya. Haka nan duk surar da aka saukarwa da manzo Allah sallama ita bayan yayi hijira to sunanta madaniya, ko da baya cikin Madinan a lokacin, ya fita a halin tafiya ta sauka, to sunanta madaniya dai, tunda an riga an saukar da ita bayan hijira ne. To wannan kauli na uku shi ya ce ba dukan ta ce madaniya ba, madaniya ce ma'ana bayan hijira aka saukar da ita, amma akwai wasu ayoyi a ciki waɗanda suke an saukar da su ne kafin hijira, wanda ana samun irin wannan zama sura makkiya ce amma a samu wata aya ɗaya biyu su zama madaniya ne, ko su zama sura tana makkiya wasu ayoyi su zama madaniya, ko sura madaniya wasu ayoyin su zama makkiya. To amma zance mafi inganci a cikin waɗannan maganganu guda uku shine wannan sura ce makkiya, ita suratul insan, saboda dan ka kalli siyakin yadda ta zo, zubin zancen da ta zo da shi, da kuma ma'anar da ta ƙunsa. Ma'anar da ta ƙunsa bayani ne akan wato abubuwa waɗanda surori 'yan Makka suka fi yin bayani a kai, kamar yadda za mu zo mu gani insha Allah. Kaga abu na farko da ta fara magana shine tabbatarwa da ɗan adam yiwuwar tashinsa bayan mutuwa, wanda surorin da suke 'yan Makka su ne suka fi wannan bayani, saboda a nan kafin hijira ne su kafare suke musu da musantawa akan cewa ba za a tashe su ba, duk da a cikin surorin Madina din ma ana samu. To amma ma'anoninta da abubuwan da ta kunsa idan mun zo za mu ji ta fi kama da ta zama sura ce wacce take makkiya. Saboda haka a bisa wannan kaulin na cewa sura ce makkiya, to ita ce sura ta 30 kenan a sauka. Ita ce sura ta 30 a sauka. Ta sauka kafin suratul qiyama da muka gama, saboda suratul qiyama wannan bil ittifaq sura ce makkiya, kuma ita ce sura ta 31 ita suratul qiyamati. To amma wannan ita kaga sai ta zama sura ta 30 tunda ta riga suratu alqiyama sauka. Amma haka a tartibin mushafi kuma qiyama din ce sannan kuma suratul insan. To amma in a jerin sauka ne ita suratu al'insan ta riga suratul qiyama sauka. Sannan kuma in ka tafi a ra'ayin waɗanda suka ce sura ce madaniya, in ka ɗauki wannan ra'ayin nasu, to a lissafi za ta zama sura ce ta 98, ta sauka bayan suratul rahman, kafin kuma a saukar da suratul talaq, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa. Saboda haka kaga wannan a lissafin waɗanda suka ce sura ce 'yar Madina kenan, amma kamar yadda muka ambata dai rajihin zance sura ce makkiya. Adadin ayoyinta guda 31 ne kamar yadda muke gani. Abubuwan da surar take magana a kansu, saƙonnin da ta kunsa, abu na farko akwai tunawa ɗan adam asalinsa, saboda da can babu shi sannan kuma Allah ya samar da shi. To tun da haka ne me yasa yanzu shi ɗan adam yake musa cewa idan ya mutu za a tashe shi? To sai Allah yake tuna masa asalinsa. Sannan abu na biyu da za ta yi magana akan hikimar halittar mutum shi kansa, me yasa Allah ya halicce ka? Sannan abu na uku za ta yi bayani akan makomar dukkan wani mutum, ma'ana da ka zo duniya za ka dawwama ne ko kuma kana da inda ka nufa.
to sura za ta yi mana bayanin ina ne makomar kowane ɗan adam shine lahira. Sannan abu na hudu, sura za ta yi mana magana akan ni'imomin da suke jiran 'yan aljanna, wato za ta gutsira mana wasu daga cikin ni'imomin da 'yan aljanna za su shiga a cikin gidansu na aljanna, domin wannan ya zama tashji'a, wato ya zama zaburarwa ga su muminai su ƙara ƙaimi wajen ɗa'a ga Allah ta'ala. Sannan su kuma kafirai idan suka ji bayanin ni'imomin da wanda ya shiga aljanna zai samu, to kamar an zaburar da su ne, su kuma kamar an kwaɗaitar da su ne akan su shiga musulunci domin su samu wannan ni'imar. Sana abu na biyar, surar za ta yi magana akan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya kira zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ya yi haƙuri bisa ga abin da zai biyo baya na cutarwa da zai gani a bisa wannan wa'azi nasa. Allah ya buɗe surar da cewa ya buɗe surar da cewa hal, wanda hal ɗin tana nufin qad, tabbas. Hal takan zo da tambaya, hal shin, to amma anan ma'anarta qad ne. Hal ata alal insan, mana qad ata alal insani, tabbas ya shuɗe wa mutum hinun min ad-dahr, wani yanki na zamani, lam yakun shay'an mazkura, wanda bai zama abin ambata ba. Yanzu ba sunanka Ibrahim ba, ko Musa ko Isa ko Ishaq ko Shu'aib, sunanka ne. To da can an yi zamanin da babu wannan labarin naka, ba a san ka ba, ba a san za ka zo duniya ba, hatta iyayenka ba su san ka ba. Kaga dai ba wanda ya fi sanin ka a duniya kamar wanda suka haife ka ba. To akwai lokacin da ba su san ka ba, ba su san za a yi ka ba, sai daga baya Allah ya yi ka sai suka san ka. Saboda ka ba wani ɗan adam da wannan lokacin bai taɓa wuce masa ba. An yi wani lokacin da can babu kai, duk ɗan shekara 30, to shekara 31 da ta wuce ba a san shi ba, ba a san da sunansa ko labarinsa ba, sai daga baya Allah ya samar da shi. Saboda haka ba ɗan adam ɗin da bai wuce wannan zamani ba. Ta wata yarinya ta ga hoton family na gidansu, yarinya ce karama, sai ta ga hoto ga babanta ga mahaifiyarta ga yayyanta ga kowa na gidan, amma ita babu ita. Sai take cewa to ita ya bata ga kanta ba. To kaga sai a ce mata lokacin bata zama abin ambato ba. Ta ga kowa in gidansu gashi nan, kowa ta gane shi, amma ita kaɗai ce bata ga kanta ba. To kaga lokacin ba a haife ta ba kenan, saboda haka ba ma a san da ita ba. To babu ɗan adam ɗin da wani zamani bai wuce wanda ba a san shi ba ma, ma'ana Allah bai samar da shi ba. To kaga wannan yake nuna wulakantar ɗan adam, kai ba bakin komai ba ne, domin akwai zamanin da ba a san ka ba. Da haka idan yanzu kana ji da kanka, ko kana jin kai yanzu celebrity ne, an san ka a duniya, mashhur ne kai, ko ina ka je ana haba-haba da kai an san ka, to akwai zamanin da iyayenka ma ba su san ka ba. Kuma za a zo lokacin da duk shahararka a duniyan nan sai ka kauce, sai an zo an manta da kai. Yanzu duniyan nan ai an yi mutane birjik waɗanda shahararru ne a zamaninsu, amma yanzu ba ka jin ma ambatansu. Duk wanda kake jin ambatansa yanzu, to ko dai ya yi wani alkhairi ne da Allah ta'ala ya bar ambatansa kamar annabawa, har abada za a yi ta ambatansu. Amma duk wanda ba mutumin kirki ba, to ambatansa macewa yake yi, sai dai idan Allah ya bar ambatansa ne don a ci gaba da la'antarsa. Kamar yadda za a ci gaba da kiran Fir'auna ana tsine masa daga nan har tashin duniya. Kaga bai aikata alkhairi ba, Allah kuma bai mantar da tarihinsa ba, ana ci gaba da karanta tarihinsa saboda a la'ance shi. Kaga ya zama kullum ta Allah yana shiga cikin fushin Allah da la'antar Ubangiji. To duk shaharar da za ka yi a duniyar nan, ka dinga tuna cewa an fai zamanin da babu ne. Saboda kada in bari shaharar da na samu yanzu a duniya ta ɗauke ni na girman kai, ko na rena mutane, ko na saba wa Allah suru, wato ɗaukakar da Allah ya munkar ne haka. Sannan kuma za a zo lokacin da zan shuɗe na wuce bana nan, a dawo kuma kowa ya manta da ni. Allah ya ce to lallai kowane ɗan adam wannan zamanin ya wuce masa. Allah ya ke cewa a wani guri, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyaakum
thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Allah ce ta yaya za ku dinga kafircewa Allah alhalin da ku amwatan ne, matattu ne, ma'ana da ku babu ku kwata-kwata shine mutuwar, da can babu ku ba a yi ku ba, sannan sai Allah ya zo ya raya ku, ma'ana aka haife ku, sannan zai sake kashe ku, sannan kuma sai ya sake raya ku, ma'ana tashi bayan mutuwa, sannan kuma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala kowa zai koma. Saboda haka babu dan adam din da wannan yanayin guda hudu ba zai wuce gare shi ba. Akwai lokacin da babu kai, sannan Allah ya zo ya samar da kai, sannan ka zo ka ƙara tafiya, sannan a ƙara tashin ka. To wannan tashi da za a yi maka na biyu shine tashi zuwa ga Ubangiji, wanda kuma babu ranar da za a ce kuma ta ƙara zuwa ka ƙara mutuwa. Haka in aka yi wannan tashin na biyu to an tashi kenan, in ma dai ka ci gaba da zama cikin ni'ima ta har abada, ko kuma mutum ya ci gaba da zama cikin tashin hankali na har abada. Sai Allah ya tuna wa ɗan adam ya yi samar da shi, menene asalinsa. Ya ce inna khalaqanal insana min nutfatin, haƙiƙa lallai mu mun halicci mutum min nutfatin daga ɗigon maniyi guda ɗaya. Nutfa ɗin nan ɗigo ɗaya na maniyi, daga shi an muka halicce shi. Amshaj, menene amshaj? Ai akhlaq, wanda yake cakuɗe. Idan aka ce almashju a larabci ko almashij, ana nufin ashaykhul khalid ba'duhu fi ba'din, abinda yake cakuɗe da juna, wani cikin wani ya gauraye, shine almashju ko almashij. To sai Allah ya kwatanta maniyin da ya halicci ɗan adam da shi, ya ce amshaj, wanda yake cakuɗe. Abdullahi dan Abbas ya ce abinda ake nufi da cakuɗewar maniyi shine ya'ani ma'ar rajuli wa ma'al mar'ati idza ijtama'a wa ikhtalata. Ana nufin maniyin namiji da na mace idan suka haɗu guri guda to za su gaure su cakuɗe. Saboda haka ba wai daga maniyi ɗaya Allah ya ɗan adam ba. Shi yasa idan ya zama shi namiji akwai sinadarin halitta a cikin maniyinsa, na mace babu sinadarin halitta, to za a yi ta haɗuwa amma ba za a samu ciki ba. Ko ita idan nata akwai shi nasa babu sinadarin haihuwar a ciki, to ba za a samu ɗa ba. Amma idan na kowa akwai sinadarin haihuwar, to aka haɗu waje guda ya gauraya, to sai a samu ɗa ta dalilin wannan idan Allah ya hukunta. Sannan ya ci gaba da cewa thumma yantaqilu ba'du min tawrin ila tawr, daga nan kuma sai ya ci gaba da canzawa daga wani yanayi zuwa wani yanayi, wa halin ila hal, daga wani hali zuwa wani hali, wa launin ila naun, daga wani launi zuwa wani launi, kamar yadda a karatun mu na jiya muka ambata. Daga digon maniyin nan guda ɗaya zai koma gudan jini, zai koma gudan tsoka, daga gudan tsokan nan Allah ya mai da shi ƙashi, ma'ana skeleton na halittarsa. Sannan daga nan Allah ya halicci jijiyoyi da zai ɗaure wannan gaɓoɓinka da shi. Sannan Allah ta'ala ya halitta maka nama, sannan Allah ya rufe wannan naman naka da kuma mai fata, sannan fatar taka Allah ta'ala ya bi da ita da gashi, ka zama ya hura maka rai, ga jini ga tsoka ga komai a jikinka yana gudana. Kaga duk daga wancan nutfa ɗin amshaj, wancan ɗigon na maniyin da ya cakuɗa guri guda na namiji da mace, shine yake tashi daga wannan yanayi ya koma wannan ya koma wannan, har ya zama cikakken mutum. To haka Ikirma da Mujahid da Al-Hasan al-Basri da Ar-Rabi' ibn Anas da suka fassara ma'ana amshajin din, kamar yadda shi Abdullahi dan Abbas shi ya fassara, suka fassara irin tasa. Sannan Allah ya ce nabtalihi, mun halicce shi ne daga wannan digon maniyin cakuɗaɗɗe guri guda, nabtalihi dan mu jarabce shi, ma'ana mu gwada shi mu ga cewa yaya zai rayu a nan duniya, zai bi mu ne a ciki ko kuma zai saba. kamar da Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Shine wannan da ya halicci mutuwa da rayuwa. Allah ya ce shi ya halicci mutuwa da rayuwa saboda a nuna maka asali mutuwa ne. Asali da tsakanin rayuwa da mutuwa wanne ne farko? Mutuwa. Shi yasa ya ce kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan. Saboda haka farkon ka da a mace kake ne, daga baya sai ka rayu. Shi yasa Allah ya ce allazi khalaqal mauta,
Allah shine wanda ya halicci mutuwa wal haya, sannan ya zo ya halicci rayuwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jaraba ku, ya gwada ku, ya ga wane ne yafi kyan aiki. wa huwa al-azizul ghafur, kuma lalle shi gagarba daune, kuma shi wato mai gafara ne ga bayinsa. Jarabawa da Allah ta'ala ya yi mana shine jarabawa ta al'amru wan nahyi. Al'amru wan nahyu, a umarce ka, a hana ka, wanda wannan din shine bautar Allah. wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum ba da aljan, ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mu. Bautar Allah din nan shine a ce kayi din, a ce ka bari ka bari. To wannan shine jarabawar da Allah tabaraka ta'ala ya halicci rayuwar nan a kanta. Wasu za su tsallake su ci wannan jarabawa sai su dace da alhaya, rayuwa wacce take ta mai sa'ada ma sa'adatul abadiyya, wato tsira na har abada. Wasu kuma za su kauce layi sai su fada gwadaban asara, wanda za su ci gaba da girbar abin da suka aikata mummuna har abada. Allah ya kiyashe mu da wannan mummunan hasara. To da Allah ya halicce ka, ya jarabe ka, ya baka umarni, ya baka hani, yace faja'alnahu sami'an basira. Shi dan adam din nan sai muka sanya shi ya zama mai ji, muka sanya shi ya zama mai gani. Saboda da wannan ji da ganin ne jarabawar za ta kasance. Bai yi ka ɗif ba ka ji ba ka gani. Inda mutum zai zama baya ji baya gani, to ba lalle ya ga gaskiya ko ya ji gaskiyar da Allah yake saukarwa ba. Amma sai ya yi ka kana da ji, kana gani, don haka kaga kenan duk lokacin da mai wa'azi zai zo yana yi za ka ji shi. Duk sanda wata gaskiya ta zo ta bayyana kanta za ka ganta. Don haka wanda ya bi ya dace, wanda ya ƙi bi kuma ya yi asara. Allah ta'ala ya faɗi ji da gani a cikin abubuwan da ya halitta a jikinka, ai abubuwa ne da yawa, amma sai ya ware ji da gani ya ce faja'alnahu sami'an basira, saboda darajar da ke tattare da ji da gani. Waɗannan gaɓoɓi guda biyu da ji da gani babu kamar su a jikinka. Na farko, duk wani ilimi da kake samu a duniya kana samu ne ta hanyar ji da gani. Su ne hanyar samun ilimi. Duk abin da yake ilimi ne, to ana samun sani ta hanyar ji ko gani, ko kuma abin da Allah yake ɗarsawa a cikin zukata, wanda shine cikon abu na ukun. Allah ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya ce Allah shine wanda ya halicce ku, ya fitar da ku daga cikunan iyayenku mata. La ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Babu wani ɗan da ya zo duniya da sani, kowa haka yake zuwa bai san komai ba. Allah ya ce to shi ya fitar da ku daga cikin iyayenku mata. La ta'lamuna shay'an, babu abin da kuka sani. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, to sai ya sanya muku ji da gani da zuciya, la'allakum tashkurun, dan ku zama kun gode masa. Ma'ana ta waɗannan kafofin kuma sai ku tara ilimi ta hanyar ji da gani da kuma zuciya. Kaga duk abin da mutum yake saurara da kunnensa na ilimi, zai tara ilimi da kunnensa. Mutum zai tara ilimi da abin da ya gani da idanunsa, sannan kuma mutum yakan samu ilimi da abin da Allah tabaraka ta'ala yake kimsawa a zuciyarsa na tunani da basira da creativity na bari ya kirkiro wani abu wanda duniyar ilimi za ta amfana. Kaga dai me ilimin gaba ɗaya wannan abubuwan guda uku su ne taskarsa. Ta nan ake samunsa, ko dai ta hanyar ji, ko ta hanyar gani, ko kuma ta hanyar tunani. Shi yasa za mu ga gurare da yawa Allah yana cewa mutane afala ta'qilun, ba za ku yi tunani ku yi hankali ba. Saboda gaskiyar ma idan ta zo maka, in baka sa hankalinka ka kalle ta ba za ka gane ta ba. Saboda haka wannan zuciyar da Allah ya sa mana,
wanda a nan tunani da basiranmu yake, to ta nan ne mutum yakan gane daidai ya bi, mutum yakan gane abin da ba daidai ba sai kuma ya guje masa. Allah ce to shi ya sanya mana ji da gani. Idan muka lura da ya zo wajen faɗar ji da gani sai ya ce as-sam'a wal absar, shi jin sai ya ambace shi a matsayin mufradi, ya ce waja'ala lakumus sam'a, sai ya sa muku ji. Amma da ya zo wajen gani sai ya faɗe shi jam'i, ya ce wal absar da gannai. Saboda me? Shi ji iri ɗaya ne, duk irin abin da za ka ji a duniya dai sunansa sauti, abu ɗaya ne za ka ji da kunnanka. Amma gani fa yana ganin abubuwa ne da yawa, za ka ga kaloli daban-daban. A kalolin duniya kaɗai ga sunan barkatai, za ka ga wannan, za ka ga wannan, za ka ga wannan. Saboda haka in ka kalli abubuwan da kowanne yake yi, to shi ji abu ne guda ɗaya. Idan karatu za ka ji, wannan dai jin ne. In waƙa za ka ji ne. Magana mai kyau za ka ji ne. Mummunan magana duk ji ne. Saboda haka sai Allah ya faɗe shi a matsayin abu guda ɗaya. Shi kuma gani, tun daga yana ganin maka abubuwa da yawa mabambanta, to sai Allah ya ce masa al-absar, gannai. Da ji da gani ɗin nan, kamar da muka ambata, babu ni'imar da ta wuce su. Saboda dukkan wani alkhairi da kake iya samunsa, to kana samunsa ne ta hanyar ji da gani. Wani Allah ya haɗa masa ya gani ya ji, wani kuma ji zai yi bai gani ba. Sahabban manzon Allah sallama sun fi kowa imani da manzon Allah sallama, saboda sun gan shi kuma sun ji shi, sun ga gaskiyar da ya zo da ita, sannan kuma sun saurare shi. Wanda zai zo bayansu ba zai kai su imani ba, sai dai me ya kwatanta, ba zai kai su ba, saboda su wato abinda zai same su na ilimi zai zo musu ne ta hanya ta me sauraro. Ilimin da muka ji ne muke gasgatawa, ba mu gani ba. Manzo Allah yana cewa laysa al-khabaru kal mu'ayana, wato kamar abinda Bahaushe yake cewa gani ya kori ji. Duk abinda mutum ya gani da idanunsa to ya fi abinda ji ya da kunne. To mu gaskiyar nan ta zo mana ne ta hanyar saurare, amma su sahabbai sun ga gaskiyar da idanunsu, sannan kuma sun saurare ta. Saboda haka dukkan wani alkhairi da zai zo wa mutum, zai zo masa ta waɗannan kafofin ne. Ya zo masa ta hanyar ya ji labari, ilimi ya zo masa ai kaza gaske ne, ya saurara ya ji, ko kuma ya nuna masa gaskiyar ya ganta ɓaro-ɓaro, ko Allah ya kimsa masa tunani, ya ki tunani akan wannan gaskiyar sai ya gane ta. Saboda haka ko baka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ka ji labarinsa to wajibi ne ka imani da shi. Shi yasa yake cewa ma yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lam yu'min bima ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Manzo Allah yace babu wani wanda zai ji labari na, kaga ashe ji ma ya isa hujja. Yace ba wani wanda zai ji labari na a cikin wannan al'umma, ba yahude ne shi ko ba nasare, mana ko kirista, sannan ya mutu bai imani da abin da aka aiko da shi ba, to wallahi sai ya zama cikin yan wuta, sai ya zama cikin yan wuta. Saboda haka ko labarin gaskiya ka ji ka ƙi ka yi aiki da ita, to Allah ta'ala sai ya kafa maka hujja gobe alkiyama, dan ya sa ma jin da zaka ji wannan gaskiya, ya sa maka ji, ya sa maka gani, ya sa maka tunani. To kaga ba yadda za a yi wanda Allah ya bashi waɗannan ni'imomi kuma ya ce bai ga gaskiya ba, ko bai saurare ta ba, ko bai tunaninta ba. To Allah ya ce faja'alnahu sami'an basira, mun sanya ɗan adam mai ji mai gani, domin da wannan ji da ganin nasa zai gane gaskiya kuma zai neme ta, zai aiki da ita. Allah ya ce inna hadainahu sabil, kuma mu mun nuna masa hanya, mana mun bayyana masa ƙarara ta hanyar bayanai da nusarwa hanyar gaskiya, imma shakiran wa imma kafura. Naka ko dai yayi godiya ga Allah ko kuma ya butulci. Wannan daidai yake da faɗin Allah da yake cewa wahadainahu najdain,
mun shiryar da shi hanyoyi guda biyu. Ma'ana me wannan hanyoyi guda biyu? Mun bayyana masa hanyar alkhairi, mun kuma bayyana masa hanyar sharri. Babu wani abu da ya rage manzo Allah bai bayani ba. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Halal a bayyana take kuma haram bayyana take. Saboda haka Allah ya yi bayanin hanyoyi guda biyu, ga ta shari'a ga ta bata. Wannan cikar adalci kenan na Allah tabaraka wa ta'ala ga bayinsa, ta yadda da ya halicce su bai watso su duniyan nan ya ce su je su nemi gaskiya da kansu ba. Ko haka Allah ya mana bai zalunce mu ba, inda Allah ya ga dama sai ya halicce mu sai ce to akwai gaskiya amma ku je ku shiga neman ta. To ba haka ya mana ba, da ya halicce mu sai kuma me ya aiko gaskiya domin ta nuna mana kanta. Naka ba wanda zai ga gaskiya kuma ya kasa gane ta. Naka sai Allah ya yi bayani, ya yassare wa mutum kuma damar ya bi hanyar da ya zaɓar wa kansa. To da haka in ka ga dama ka bi hanya ta ƙwarai, idan ka ga dama ka bi mummunan hanya. Shi sa ce in ma shakiran wa in ma kafura. Ko dai ka zama shakiran, ne shakiran mu'minan, ka zama mai imani, ka yi wa Allah ta'ala godiya bisa ni'imar nuna ma gaskiya ka bi ta. Wa in ma kafura, ko kuma ka zama kafiri, ka sa kafa ka yi fatali da gaskiyar da ka gani. Wannan shine shakiran au kafura. Kaga wanda yake nuna mana cewa Allah ta'ala da ya halicce mu ya kuma nuna mana gaskiya, amma kuma mutane ba za su bi wannan gaskiyar gaba ɗaya ba. Dole za a rabu gida biyu a nan duniya, in ma shakiran ne wa in ma kafura. Ko dai mutum ya zama yana cikin tawagar muminai, ko kuma mutum ya zama yana cikin tawagar kafirai. Haka kuma za a tashi har gobe kiyama a raba ɗin nan gida biyu, a haka za a tashi. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wani bangare za su tashi cikin aljanna, Allah ya sa muna ciki. Wani bangare kuma za su tashi a cikin wuta. Allah ta'ala ya tsare mu, ya sa ba ma cikin yan wuta. Wannan shiriya da Allah ta'ala ya ce ya nuna wa ɗan adam, ba wai Allah ne ya sako da kansa yi wa ɗan adam bayani ba. Ta wace hanya ya yi masa wannan bayanin? Ta hanyar aiko masa da manzanni. Ta hanyar aiko mai da manzanni, manzannin nan kuma ya saukar da littattafai tare da su, kuma suka yi bayani har suka koma ga Allah. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Babu wata al'umma sai da mai gargadi ya cige ta cikinta. Wa li kulli qaumin had. Kowace al'umma tana da mai shiryawa. Da haka babu wata al'umma da Allah tabaraka wa ta'ala ya bar ta haka ba tare da ya aiko mata da mai gargadi ba. To kuma daga nan har tashin kiyama ba wanda zai je wa Allah uzuri da cewa wai shi bai san gaskiya ba. Babu al'ummar da babu malamai a cikinta. Banu Isra'il da aka dinga aiko annabawa da yawa a cikinsu. Saboda me aka dinga aiko annabawan nan? Dan kada shiriyar annabta ta ɓata gaba ɗaya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Su banu Isra'ila annabawa ne ma suke shugabantar su. Kullama mata nabiyun khalafahu nabi. Idan wani annabi ya mutu ko ya tafi, wato ya koma ga Allah, sai wani annabi ya maye gurbinsa. To mu kuma a wannan al'ummar tamu, tunda manzo Allah sallama shine akhirul anbiya, shine karshen annabawa, kaga ba za a ci gaba da aiko annabawa ba. To sai Allah yake taso malamai karni bayan karni, zamani bayan zamani, dan su zama wato daidai suke da kamar aikin da suke yi na irin aikin da anbiya banu Isra'ila suka dinga yi. Anbiya bani Isra'il. Da haka mutum da babu annabta a cikin mu yanzu, manzo Allah ya rufe kofar annabta, to sai Allah ya taso malamai sai suke yin wannan aikin da manzo Allah sallama ya bar duniya yana yi, sai suka ci gaba da yin sa. Shi yasa ya kira su da cewa su magadansa ne. Malamai su ne magada annabawa, al-ulama warathatul anbiya. Su suka bi wannan layi na annabta. Ma'ana a ce Allah zai ci gaba da aiko annabawa
to da malaman nan naku dai su ne za su zama annabawan. shi yasa wanda ya tsinci kansa cikin layi da tawagar ta'annuti wa malamai, to ko da ya ga annabawa ma haka zai musu. duk wanda ka gan shi yana girmama malamai, to shi ne dama da ya haɗu da annabawan ma zai girmama su. wanda kaga ya rena malamai baya darajta su, to shi ne dai ko ya ga annabawan ma ba zai mutunta su ba, saboda malamai sun bi layi ne na annabtar. annabawa kuma mazala ce ba su bar dukiya ko wani abu ba, sun bar ilimi ne. ilimi karantar da al'umma shine aikinsu. a haka suka koma ga Allah da shi Allah ya ɗaukaka darajarsu, to sai malamai suka biyo wannan hanyar. saboda haka kaga wannan shiryar da Allah ya ce ya shirye da ɗan adam ta hanyar mai annabawa ne da za su karantar. idan annabawan ba sa nan, to malamai su kuma suna nan, za su ci gaba da bayanin wannan shiryar. kenan kaga wawaran da za a zo wani ya zo ya ce shi ya nemi shirya ya rasa, ko wani ya zo ya ce shi yanzu ya ma kasa gano gaskiya. a'a, shirya tana nan cikin al'umma. daga nan har zuwa lokacin da duniya za ta zo ƙarshe, sanda Allah zai bice hasken komai, to a lokacin ne za a nemi shirya a rasa. amma matuƙar da malamai cikin al'umma, to shirya tana nan, haske yana nan. ya rage wa mutum ya je ya bi shi ya nema, ya rage wa mutum kuma ya sa kafa ya fatali da shi. don haka dai Allah ya gama magana, ya ce ya shiryar da hanya. kuma duk abin da mutum ya zaɓar wa kansa sai Allah ya buɗa masa sai ya ta yi. wanda ya zaɓar wa kansa kirki, to sai Allah ta'ala sai ya yassare masa, sai ya ga yana ta aikin alkhairi. wanda ya zaɓi aikin banza sai Allah ya bashi dama, sai ya ga wato yana ta tsiya, sai ya ga yana ta tsiya. Allah ya ce wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Allah ya ce duk wanda ya bayar, ya kiyaye dokokin Allah, ya gasgata ubangiji, wato ya gasgata aljanna, to Allah ta'ala zai yassare masa hanyar samun aljanna. ma'ana duk wanda ya kama hanyar neman aljanna, to sai Allah ya yassare masa, kawai sai ya ga yana ta ayyukan aljanna. wanda kuma ya bi ɗaya hanyar mummuna, ya ƙaryata samuwar aljanna din, wa kadzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra, shi kuma sai Allah ya yassare masa mummunar hanya ya tafi. lokacin da manzo Allah sallama yake bayanin kaddara, cewa kowa an kaddara abin da zai aikata, kowa tun yana cikin mahaifiyarsa an rubuta duk abin da zai yi. sai wasu cikin sahabbai suka ce, to ya rasulullah fa fi mal amal, to me amfanin aiki da zamu dinga yi idan har kowa an ma rubuta mazauninsa dan aljanna, tuntuni Allah ya rubuta dan aljanna ne, dan wuta dama dan wuta ne, to aikin ba sai mun yi ba kawai. manzo Allah ya ce a'a, i'malu, ku je ku yi aiki, fa kullum muyassarun lima khuliqa la, kowa an yassare masa abin da aka halicce shi dan shi. dan haka ka dage kai ta aikin alkhairi. in kaga ka dage kana aikin alkhairi, to alama ce da take nuna dan wannan aka halicce ka, sai ga Allah ya yassare maka. yasa mutumin kirki wanda Allah ya yi shi dan aljanna ne, baya jin nauyin aikin alkhairi, sai ya dinga jin sa kamar shan ruwa, kawai yana ta ayyukansa na alkhairi yana yi, ba shi da wani tashin hankali. amma fajiri ba zai iya aikin alkhairi ba, sai ya dinga jin kamar an ɗora masa gammo, kamar an ɗora masa dutse, ba zai iya da'a ba, ba zai iya ba. to wannan kaga wato alama ce akwai matsala. amma idan harkar banza ya kama kuma sai ga yana yin ta gaba gadi, baya jin nauyin jiki, baya jin kasala, baya jin wata nawa idan harkar banza zai yi. to wannan alama ce da take nuna mutum in dai bai da gaske ba, to kamar wato an rubuta masa shakawa ne kenan. Allah ya tsare mu. da haka shari'a tana nan cikin al'umma, sai a dage da neman ta hanyar ilimi da addu'a da kuma kiyaye dokokin Allah tabaraka wa ta'ala. za mu dakata nan saboda lokaci. insha Allah gobe idan mun zo sai mu tashi aya ta 4, inna a'tadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira. tunda Allah ya faɗi cewa ai mutane za su rabu biyu ko, to sai faɗi sakamakon kowa. wanda ya zama kafuran din nan me sakamakon sa, wanda ya zama shakiran din, ya zama mai godiya, ya ba hanyar Allah, shi ma menene sakamakon sa, Allah zai bayani insha Allah. abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwa, ya gafarta mana.
وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته آمين يا رب